Masu iya magana suka ce, hali abokin tafiya. Sai dai abin da ba sa bayyanawa shine, hali kamar wuƙa ce mai baki biyu. Za ta iya aiki ta yanka abin da kake so, za kuma ta iya yanke maka hannu. Haka hali yake. Shi ba ruwansa, zai iya aiki ya kai ka inda kake, zai iya kuma mai da kai baya, ya hana ka zuwa inda kake son zuwa. Ku biyo ni a cikin wannan shiri domin jin wasu bayanai game da yadda halayyarmu take kai mu inda muke son zuwa ko inda ba ma son zuwa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a masu kallo da saurare, ina muku barka da zuwa wannan shiri namu a wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, ni ne Ahmad Sani, marubuci a kamfanin Hausa Global Media. Bari mu fara wannan shiri nawa da yi mana wata tambaya kan yadda ruwan kogi yake taruwa. Idan ka je kamar yanzu misali, lokacin da damina ta wuce, rani ya yi nisa, inda ka je inda ruwa yake za ka samu babu ruwa a ciki, ko ruwan ya ja baya ko kuma ya ƙare ma gaba ɗaya. Amma daga zarar damina ta faɗi, za ga ruwa ya dawo, wani wurin har ya cika ya ambaliya. Me yake faruwa a nan? Shi wannan ruwan da yake zuwa a damina yake zuba kullum akan wannan kogi ko ƙorama ko tafki, shi ne dai yake sa abin ya cika har ya zo ya ambaliya, ya cika wurin. Daga lokacin da ruwan ya tsaya, sai mu ga cewa wannan kogi yana ja baya, har a kai lokacin da wani ma zai kafe duka, sai wata damuna ta zagayo, wani kuma zai ci gaba, zai dan tsaya saura dan kaɗan haka. Misali, wannan abin da yake faruwa game da kogi shine abin da masana halayyar ɗan adam suke kira compound interest a cikin hali. Compound interest ma'ana da abin da ka gani da kaɗan ne yake taruwa. Yadda ruwa kaɗan yake taruwa ya cika kogi, to haka komai namu na rayuwa yake. Da haka suke cewa hali yau da gobe ne. Duk inda kake son zuwa, in abin da kake aikata ba wurin yake kai mutane ba, to babu yadda za a kai ka je wurin. Duk yadda ka kai ga son ci gaba, amma ayyukan ci baya kake yi da rayuwarka, to bayan za ka dinga ci, ko da a zuciyarka son ci gaba kake yi. Wannan shine abin da yasa na ce hali wuƙa ne mai baki biyu, ko dai ya aiki don taimakonka ko kuma ya aiki don ya cutar da kai. Ya danganta ne kawai. Abin da wannan magana take nufi shine, idan ina neman ilimi sai na zama amma ba da alaƙa da karatu, kuna ganin zan iya samun ilimi? A tunani na ba yadda za a yi na samu ilimi, tunda neman ilimin nake amma kuma ba na yin abin da zai sa a samu ilimi. Me zan samu? Jahilci, duk da ba shi na ne ba, amma kuma halaye na za su kai ni zuwa ga jahilci, domin ban tashi na yi abin da masu neman ilimi suke. Shi yasa wasu masu bincike suke cewa nasara ko rashin ta yana da alaƙa da halayen mutum ne, abubuwan da yake yi kullum, yau da gobe. Misali, marubucin wannan littafin Atomic Habits, wato James Clear, a ciki ya kawo wani teburi da ya yi wasu bayani kan shi wannan compound interest inda nake magana a kai. Ya kasafta abin gida biyu, ya kawo na kyakkyawan aiki da na aiki mara kyau. So a ɓangaren kyakkyawa, abin da ake so, ya yi zancen productivity, ma'ana mutum ya zama mai azama, himma, ko kuma yana yin aikin da ake amfana ko yake amfanar da kansa. So ya ce ba wai rana ɗaya ba ne, kamar yadda ake cewa rana ɗaya Allah kan yi bature. A'a, shi wannan abin da mutum yake rainawa yana yi yau da gobe, yana yi kullum, yana taruwa. Rana ɗaya kwatsam sai ya kawai abin ya ba da mamaki ko ya kai shi inda yake ba a taɓa tsammanin zai kai shi ba. Misali na biyu da ya kawo shine abin da ya shafi ilimi. Mutum yana neman ilimi, yana bincike, yana karatu, yana koyo.
a hankali rana ɗaya kwatsam sai ga ya waye gari ya zama mai ilimi ko ma ya zama malami. Abu na uku shine relationship, bangaren alaƙa da mutane. Mutum yana gyara alaƙarsa da mutane, in ma soyayya ce yana gyara ta yana yi. Kawai sai a waye gari ya zama bashi da matsala da alaƙa da mutane shi a karanka a ɓangarensa. So haka nan a ɓangaren abubuwan da ba a so. Na farko ya kawo misali da stress, wato mutum ya zama ya takuru ko ya shiga cikin wani matsatsi. So wannan abun ba wai rana ɗaya bane kawai zaka ji ka samu stress. A'a. Yau ka je gosulo ya tare ka a wani waje misali, ka je wurin aiki wani ya ɓata maka rai, ka dawo gida an ɓata maka rai, ka je makaranta an ɓata maka rai, ka fita kasuwa an ɓata maka rai. To wayannan abubuwan yau da gobe suna taruwa. Su ne suke zama wa mutum, sai su zama masa stress kenan, kamar sai ya ganshi ya shiga cikin wani matsatsi na damuwa. Sannan misali na gaba da ya kawo a wannan bangare shine abin da ake kira negative thought, munanan tunani. Ba rana ɗaya bane mutum zai tashi a waye gari yana mummunan tunani. Yau da gobe ne yana yi ana masa abu yana tunanin kaza. Wata ran kawai sai ya waye gari ya zama kullum ma mummunan tunani yake, daga nan sai ya shiga halin irin ciwuka na su damuwa da fargaba da sauransu. Abu na uku da ya kawo a wannan bangare shine outrage, kamar samun tashina. A samu gari ya ruɗe, matsala ta. To wannan matsalar ba wai rana ɗaya bace. A hankali ne. Tun ana yi, ana ɓata mutane rai, ana tunzura su, ana ana zaluntar su, ana ha'intar su. Suna haƙuri, suna juriya, suna daurewa. Rana ɗaya sai abin ya fi ƙarfin su, ma'ana tura ta kai bango, sai ga sun tashi kuma, sai hatsaniya ta tashi a kai. So wayannan abubuwan ya bada su a matsayin misali don ya nuna mana cewa komai na rayuwa haka ne. Abin da ake so mutum daga zarar ya gane wannan shine, a maimakon ya mai da hankali kan abubuwan da yake son cimmawa. Misali, ina so na zama marubuci, kullum na zauna ina ta tunanin me zan tsara yau, me zan yi gobe saboda na zama marubuci. Ina so na zama ɗan ƙwallo, kullum na tsaya ina cewa to yau me zan yi, gobe me ya kamata na yi, jibi me ya kamata na yi saboda na zama ɗan ƙwallo. A'a, ina so na zama mahaddacin Qur'ani, ina ta tunani to me zan yi, ya zan yi. So duk wannan abun ba zai kai mutum zuwa ga gaci ba. Abin da ake so shine ya duba ya ga to a matsayina na mai son zama marubuta ya suke rayuwarsu, me suke yi kullum, me ya kamata na dinga yi kullum, me ya kamata na dinga yi kullum wanda zai dinga kai ni kusa da zama na marubuci. Me makaranta Qur'ani suke yi kullum. A matsayina na mai son hadda Qur'ani, me ya kamata na dinga yi kullum saboda ni ma na kai inda suka kai. Amfanin sanin haka shine idan mutum ya zama baya yin abin da zai kai shi wancan wurin da yake son zuwa, to zai zama yana yin abin da zai kai shi wani wuri ne daban. Akwai misalin da nake bayarwa a rubuce na, kamar misali wanda yake kallon ƙwallo, wanda ya zama mayan kallon ƙwallo kullum, ina ka fito kallon ƙwallo, ina za ka je kallon ƙwallo. Wannan mutumin koda yana da burika a rayuwarsa, amma matuƙar ya zama iya wannan ɓangaren yake aiki nan ya sadaukar da rayuwarsa, to ƙarshe abu ɗaya zai iya zama, shine zai zama mai bada labarin wasanni. Inda duk majalisar da ya zauna za a yi hirar ƙwallo da shi, za a yi musu 'yan wasa, za a bada tarihinsu, da haka sai ya ga ya zama wani ƙwararre a ɓangaren bada labarin wasanni. Saɓanin wanda shi da ƙwallon yake zuwa yake bugawa kuma yana kallo. Haka wanda yake bugawa ai zai zama ɗan ƙwallo shi ma sosai, zai koya, kuma kallon wasu da yake zai ƙara gogar da shi a harkarsa. To wannan shine amfanin sanin cewa hali kaifi biyu ne, wuƙa ce mai kaifi biyu. Halayenmu wuƙa ce mai kaifi biyu. Lokaci ne kawai yake zama katangarmu tsakaninmu da cin nasara ko akasin ta. Halayen da muke aikatawa lokaci ne yake nuna ina za su kai. Yau da gobe mutum yana rainawa. Bayan wasu shekaru sai ya gan shi a wani waje. Ba accidentally ba ne, ba kuskure ba ne. Abubuwan da ya ta aikatawa ne har suka kai shi wannan wurin. Da haka wanda yake son ci gaba sai ya fara tunanin masu ci gaba ya suke yi da rayuwarsu. Daga sanda ya gano ya suke yi, shi ma sai ya fara bin wannan hanya. Wanda baya son ci baya kuma sai ya tsaya ya duba masu ci wanda suka ci baya me suke, don haka sai ya guje waɗannan abubuwan da suke.
ina fatan dai saƙon da nake son isarwa a wannan bidiyo ya isa gare ku. Idan kun amfana da wani abu a cikin wannan shiri nawa, zan so na ji ra'ayoyinku a sashen tsokaci. Idan zuwanku na farko kenan a wannan tasha ta mai albarka, kada ku manta da danna alamar subscribe saboda kada shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa su dinga kubuce muku. Mun gode, sai mun haɗu a shiri na gaba.